Mahassada ba za ku yi nasara ga kainuwa ba. mazambata Ba za ku yi nasara ga kainuwa ba. masharrata Ba za ku yi nasara ga kainuwa. kuwa jama'ar jihar Zamfara ƙaura da birnin Magaji kuwa jama'ar birnin Magaji da ƙaura Kabiru Ladan ya aiko ni ya ce a gaya muku lokacin mai da taɓarƙwara ya yi don ganin an mara ma mai daraja gwamna baya ya koma 2023 don ya yi da aikin da ya fara. Ya kuwa jama'ar Zamfara da kewaye da kuma ƙaura da birnin Magaji. Kabiru Ladan ya aiko ni ya ce a gaya muku babba da yaro wanda ya isa jefa ƙuri'a kuma fito ƙwanmu da ƙwarƙwata lokacin mai da taƙwarƙwara ya yi a mai da biki don ganin mai daraja gwamnan jihar Zamfara Bello Mutawallan Maradun ya koma 2023. Kuwa jama'ar birnin Magaji da ƙaura Kabiru Ladan ya aiko ni ya ce a gaya muku babba da yaro kuma fito ƙwanmu da ƙwarƙwata don ganin an mara ma mai daraja gwamna baya ya koma 2023. Assalamu alaikum Malam Saki. Malam Sakira. Ya gida ya aiki. Alhamdulillah, jawo daga nan. Ka san Sakira. ka tare hanya. Na ji kana ta gaba kana ta sanarwa. Ai wato Kuma ma Sakira yanzu na baro gida ni ma na gama sauraron rediyo. masha Allah. Na ji ana sanarwa. Ana sanarwa Alhaji Honorable Kabiru Ladan. Ciyaman na binnin Magaji Kantoma. Kwarai kuwa. Irin gudunmuwar da yake bawa mai daraja gwamnan jihar Zamfara. Kwarai. Da kuma Honorable Aminu Sanin Jaji. Sanin Jaji ba? Kuma ina zuwa nan sai na tarar da kana ta sanarwa. To ai kaga rediyo mai yayi nashi shi ma rediyo mai jini yayi nashi. In kaji ana rediyo mai jini to ni ne. Kai ko? Ai kaji ana rediyo mai jini na Kabiru Ladan to ni ne. Man Sakira. Ai wato wannan al'amari kamata yayi kai ka je ka ci gaba ni ma in je in ci gaba da abin da na tsaya yi don na san kai namu ne saboda haka mu je mu ci gaba da inda abin da Allah ya hore mana mu ma mu ba da tamu gurin baya alkhairi na mai daraja gwamnatin jihar Zamfara akan karkashin jagorancin shi a Honorable Kabiru Ladan Kantoma na binnin Magaji mu yoni Allah Sakira bari in ga maka wani abu ma Sakira wanda baka sani ba wato shi Honorable Kabiru Ladan binnin Kantoma na binnin Magaji mutum ne wanda yan binnin Magaji suna yaba halin shi kuma suna yaban shi da irin taimakon da yake yi ma al'umma da cikin ƙaura gaba ɗaya kaf ƙaura ba wanda zai ce bai san Kabiru Ladan ba man Sakira ta kai ga yan binnin Magaji ba su so ya sauka sama mulki saboda mutum ne wanda yake kaga yana taimaka ma guragu yana taimaka ma makahi yana taimaka ma dattijai waɗanda suka fara manyanta ai mu za mu ba da labari sannan samarin da suke binnin Magaji ina ganin kila shine kira ka shine man Sakira ina ganin kawo in sanar mai in ce to ai ko da yake ba dan na so in gaya bai in ce wallahi ga mun muna ida sakonka man Sakira so shine nake gaya maka wato akwai samari suke ta zaman banza binnin Magaji duk ya sama musu aiki kashin jagorancin Honorable Aminu Sanin Jaji kwarai ku sannan jagora ne ga tafiyar Aminu Sanin Jaji da kuma mai daraja gwamna kwarai ku kai man Sakira ya alhamdulillah ai tunda har kowa ya fahimci haka to an Allah ya yarda wannan tafiya za ta ƙara ƙarfi insha Allah 2023 ai gwamna ya zarce shi kuma Alhaji Sanin Jaji zai hau wannan kujera da yake so ta dan majalisa kwarai ku insha Allah saboda shi ma yana bada tallafi sosai muna tare da shi yana taimakon mutane ma Sakira sosai shi yasa mai daraja gwamna ya rike shi Honorable Aminu Sanin Jaji hanfan akwai su ne abun rikewa ai wallahi su ne abin rike ai su ba a ta tasu ai insha Allah man Sakira 2023 kowa da kowa za mu fito kwamar kwarkwatan mu zaɓi mai daraja gwamnati sake komawa don ya ɗaya da ayyukan alkhairin da ya ɗauko na mun gode shi kuma Aminu Sanin Jaji mu zaɓe shi ƙaura binnin Magaji ya zama ɗan majalisa sannan shi kuma Honorable Kabiru Ladan gwamna ya rike shi hannu bibbiyu kuma za a mai wani babban matsayi bayan gwamna ya koma kai shi domin irin gudunmuwar da yake bayarwa ai shi Alhaji Sanin Jaji fa ina ka fito alheri ina za ka alheri
saboda shi dai duniya ya kyautata ma talakawa ya taimaki al'umma ya taimaki mutane to ba nan shi Kabiru Ladan din suka samo hannu ba inda ba a rene su hannun kware ba ai da ba haka ba kwarai man sai alquran insha Allah Allah ya samu dace za mu ci gaba na godewa za mu ci gaba da inda muka tsaya insha Allah ya kwa jama'a Sada Ba za ku yi nasara ga kainuwa ba. mazambata Ba za ku yi nasara ga kainuwa ba. masharrata Ba